Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu jama'a barkanmu da wannan lokaci ga cikakkun labaran duniya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da aniyar gwamnatinsa ta inganta rayuwar ɗan sandan Nijeriya. Bola Ahmed Tinubu ya ce zai cire tallafin man fetur ko da za a yi zanga-zanga a Nijeriya. To jama'a ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanar da aniyar gwamnatinsa ta inganta aiki da rayuwar ɗan sandan Nijeriya. Sanarwar da mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar ta ce shugaba Buhari ya sanar da hakan ne a ranar Alhamis a Abuja lokacin da ya karɓi rahoto kan rundunar 'yan sandan na shekara ta 2021 da kuma karɓar ƙudurin kasafin kuɗi na baɗi. Sanarwar ta ci ambato wajen shugaba Muhammadu Buhari cewa wannan gwamnatin ta sanya walwala da inganta aikin ɗan sanda a sahun gaba, sannan kuma aikinta ne ta kawo tsare-tsare masu inganci a cikinsu. Ni da kaina na san muhallin da 'yan sanda ke zaune a ciki ba ingantacce bane ba, don haka gwamnatin mu ta ƙudiri aniyar sauya musu wani tare da ingantaccen rayuwa. Ba masu kaɗai ba har da sojojin Najeriya, in ji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ya kuma ƙara da cewa duk lokacin da aka yi wa jami'an tsaro sauyin wajen aiki ba su yin ɗarɗar wajen zuwa, saboda sun san cewar sun bar iyalansu a cikin ingantaccen muhalli a bariki. Yara kuma na zuwa makaranta mai kyau, ga asibiti masu kyau. Wannan zai ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen gudanar da aikinsu yadda ya dace. Batun ƙarawa 'yan sanda albashi da walwala ya daɗe ana tattaunawa a Najeriya. Rashin samun albashi da allowance mai tsoka na daga cikin dalilan da yake sa ake cewa wasu ƙananan 'yan sanda na karɓar na goro. Ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya na jam'iyyar APC na zaben 2022 Bola Ahmed Tinubu ya sha alwashin janye tallafin man fetur da zaran ya hau shugaban ƙasa. Bola Ahmed Tinubu ya bayyana hakan ne ranar Alhamis da daddare yayin da yake gudanar da taro da wasu 'yan kasuwar ƙasar. Dokar man fetur tana nan, saboda haka za mu sake duba ta a karo na biyu domin sauke nauyin da yake kanmu. Kuma duk zanga-zangar da za a yi sai dai a yi, amma za mu cire tallafin man fetur. Ya ƙara da cewa za mu ɗauki matakai masu tsauri, wannan shine batun gaskiya, don haka sai mun cire tallafin man fetur. Ya ce ba zai ci gaba da ba tallafin man fetur ba saboda ƙasashe makwabta irin su Kamaru, jamhuriyar Nijar, jamhuriyar Benin suke cin gajiyar hakan. Tinubu ya ƙara da cewa zai sanya kuɗi da ake biya tallafin man fetur a fannin da ya kamata kamar lafiya. Bayanai sun nuna cewa gwamnatin Najeriya ta biya naira biliyan 1.9 daga watan Janairu zuwa watan Juli na 2022 kaɗai, lamarin da wasu suke ganin ba abu ne mai ɗorewa ba. Kazalika kuma ya ce zai cire jerin haraje-harajen da hukumomi ke karɓa, yana mai cewa zai sa aka karɓi haraji akan al'ummar da ta dace a bawa. To jama'a, anan muka ƙarshen labaran, sai an jima.